Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu barkamu da wannan lokaci a yau a cikin wannan interview din inda muka kawo muku fitacce kuma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan shiri mai albarka inda za mu tattauna abubuwan da suka shafi rayuwarsa da kuma baiwa da nasarori da ya samu na rayuwa da kuma ƙalubalen da ya samu a rayuwa daga lokacin da ya fara wato yabon manzan Allah zuwa yanzu. Insha Allah za ku ji a cikin wannan tattaunawar. Ku biyo mu tare da ni Nasiru Rabiu inda muka gayyato muku Alhaji Kabir Dan Dogarai wanda aka fi sani da Dan Dogarai a cikin wannan shiri na rayuwata. Muna maka maraba da zuwa shirin rayuwata. Alhamdulillah. Masha Allah. Ana maka lakabi da Dan Dogarai. Tambaya ta farko da zan fara ma shine menene tarihin Dan Dogarai kuma ya aka fara kiranka da wannan suna? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni suna na Kabir Ibrahim. Na'am. Ita Dogarai unguwa ce. Amma mafi akasari ana ce min Kabir Ibrahim Dogarai. Na'am. To shehu ne fara ce min Dan Dogarai a duniya. Tun na je sai ya ce Dan Dogarai ne. To shine sunan sai ya biyo ni Dan Dogarai. Masha Allah. Amma Dogarai dan unguwa ce nan kusa da gidan sarki. Masha Allah. To menene tarihin rayuwarka? To tarihin rayuwa dai gaga na yi kamar bayan an haife ni a Dogarai na yi firamare a nan gidan makama. Na'am. Sannan daga nan na je Bichi na yi jiniya a Bichi na kuma dawo nan Warura na yi sai na karasa jiniya a can. Sannan na zo bayan mun jaraba na zo technical ta nan kofar Nasarawa a nan ne senior. Sannan daga nan kuma na je technology nan kusa da manajan wata makaranta polytechnic. Na yi wata tara iya certificate ne wata tara a nan. To daga nan kuma dai shi ke na anan na tsaya da karatu. Masha Allah. Masha Allah. To ya aka ka tsunduma cikin yabon manzon Allah? Ka koya ne ko kuma kawai baiwa ce aka fara daga kaɗan har Allah ya bada ilimin ya faɗa da haka? Na'am, alhamdulillah, wato ba koyo a ciki ba na abu kawai dai ni dai a sani na ka ina karami ina son yaban manzon Allah sallallahu alaihi kowa yayi ko ba ni ba zan zauna ni ma in tarerawa ta wani daban. To kuma daga nan dai kuma har aka fara akwai wata kungiya da suke a nan kusa da mu kan Karofi ana ce mata Diya'ul Mada'un Nabi. A nan suna yi to duk inda za su je ina kallon su tun na karami duk inda za su je zan je kallon su har ma ya zama na hamma na iya waƙoƙin su gaba daya. To kuma daga baya dai sai na shiga cikin su. Masha Allah. To kaje daga inda na fara kenan. Akalla yanzu ka samu kamar shekara nawa kana yabon manzon Allah? To a gaske dai zan samu kamar shekara ko a ce 30 haka. Masha Allah. Ina cikin lamarin yabon manzon Allah. Masha Allah. Zuwa yanzu kana ga kamar ka kirkiri kasidoji wanda za a ce duk wanda yake jin irin kasidojinka da ya ji za a kira sunanka ba za a ce kamar ka kwaikwayi ta wani ko ka juya kasidar wani ba kana kamar ka kirkiri sun kai guda nawa? To suna da yawa ba zan iya su adadin ba. Tunda wasu suna nan wasu ana rerawa wasu kuma ba a rera suna nan a aji. To ba zan iya su ce adadin kaza ba ne. Masha Allah. Amma suna da yawa gaskiya. To misali za mu ɗauki kamar waɗanda aka fi sani. Na'am. Fitattu daga ciki kamar guda 10. Na'am. Yanzu kamar idan na ce ka lissafo mana kasidojin da ka fi ji da su wanda duk wanda ya ji su in dai har ya taɓa jin su maybe bai san fuskar ka ba ko bai taɓa cin karo da kai ba da ya ji zai iya cewa wannan kasidar ta Dan Dogarai ce. Da wace za ka fara? To akwai bagandamiya ta Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A farko da Allah zan fara a gaje ni ka bani basira ka yarda baituka na in tsara ma in ya siga wuce zamani. To kaga duk wanda ya ji wannan Allah ya danna ganin zai gane cewar wannan Dan Dogarai ne. To wacce ce ta biyu? Ta biyu? Na'am. To akwai wata waka da ake cewa uwar sharifai na gaida Faduma yar manzan Allah. Na'am. Kaga ita ma wannan Allah ya danna ganin haka. Masha Allah. So wacce ce zamu dauka ta uku? Akwai ta uku da ake cewa mai Umar da Usmanu mai Aliyu da Abubakari. Wannan da amshi nake yi fa. Masha Allah. Na'am. So ta hudu fa? Ta hudu kuma wata ake cewa rabu ƙara yardar ka gashe na Hausawa
mai tambaran zikirai da salatin ma'aikina. Masha Allah. To wacce ce ta biyar? Ta biyar kuma a ce akwai ta ummul ma'aiki uwa ga mataye sirrin buwaye gaishe ki nake amina. Masha Allah. To wacce ce ta shida? Akwai kamar ya mai ɗaukaka daga Allah annabi Muhammadu baituka nake da tamburan girma. Kaji kamar wannan. Masha Allah. To muna sauraron ta bakwai. Na'am, ta bakwai akwai kuma wacce ake cewa ya sayidi ya habibi baban akaram. To wacce ce ta takwas? Kamar a ce wata waka ya sayyidil wujudi ya manzan Allah. Masha Allah. Na'am, ta tara fa? Ta tara kan wata kuma salla ala sayyidul arabi. So waka ta goma. Kamar za a yi waka da kamar lafiya ubangidan kyawawa. Lafiya. Masha Allah. Cikin Allah ya da wannan waƙoƙin da duk wanda ya ji sun ga Allah da zai gane cewar dan dogarai ne. Masha Allah. To masu kallon mu kamar yadda kuka sani a cikin wannan shirin duk lokacin da muka gayyato muku wanda yake da baiwa wadda ake amfani da kwakwalwa ko na waka ko na kirkira ko na wani abu, babban abin da muke shine za a gwada, za a yi a nan domin ku ji ku tabbatar da cewa wannan fa baiwa ce da Allah ya bashi, wadda Allah ne yake zaben wanda zai ba kowa a cikin irin abubuwan da yake yi. Sannan kuma za mu masa tambayoyi akan shi kansa mandirin, ya ake haɗa kiɗan da waƙar da baitin ya zama cewa ya tafi a daidai, ta yaya suke iya ganewa in yana son canja wani salon ya koma wani salon, su iya ganewa ba tare da an tsaya an yi magana ba. Kaga duk akwai baiwa a cikin wannan. To masu kallon mu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci domin mu dan bawa malam dama ya dan huta. Sunana Alhaji Ali Nuhu Sagama, shugaban kamfanin Sagama Homes Limited Abuja. Ina so in yi amfani da wannan dama don ba ku tabbacin irin gidajen da muke ginawa don farin cikin ku da na iyalinku. Muna kera gidaje na zamani masu kyau da inganci a farashi mai sauƙi daidai da ajihunku. Bugu da ƙari muna maraba da masu saya da sayarwa. Ofis ɗinmu na nan gidan man corn oil da ke Kado Estate Abuja. Za ku iya tuntuɓar mu a namba mai kamar haka 080-360-80163 ko kuma 070-555-8942 ko kuma 091-3600-6671. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Duk wanda ya san ka yana jin yadda kake yawan yaban Shehu Aliyu Harazimi. Menene alaƙarka da Shehu Aliyu Harazimi? Alaƙa ta da Shehu soyayya ce kawai. San sa nake. Yaya kake jin san a cikin zuciyarka? Ba zai faɗi ba. Akwai wani abu da ya maka ne wanda ya sa kake ganin kamar ya ban maka wata soyayya wadda har abada ba za ka iya misalta ta ba? Akwai shi, amma sirri ne. Da zan iya gaya wani mahaluki ba. Aina so ka ba mabiya satar amsa tunda gaskiya ana ganin soyayya take tsakaninka da shi, soyayya ce ta cewa kamar akwai wani abu da yake tsakani wanda ba za ka taɓa mantawa ba kuma ya maka tasiri a cikin rayuwarka. Wannan dai soyayya ce. Ita ce kawai a gargagar. Masha Allah. To idan misali na tambaye ka, ka yi kasidoji da yawa kuma anan ka ba mu har kusan guda 10 waɗanda kusan duk wanda yake jin kasidojinka zai iya ganewa. Amma za ka iya tuna wace kasida ko kuma wace waka ka fara yi ta yaban manzan Allah daga lokacin da aka ce kana bin wayannan kungiyar har ka zo kai ma yau za a iya cewa kamar ka taɓa gwadawa wannan taka ce ita ka fara yi? Akwai. To amma anan wacce aka rera daban, wacce aka fara rubutawa daban. Menene sunan wadda ka fara yi? Wacce aka rera a kungiyar
ita kasida take cewa labbaika khairul anami da mai ceto aje da amshin take da ita na fara yi, amma kafin ita na rubuta wasu suna nan a ajiye kafin ita to kaji. A wannan lokacin kai kake iya zama ka rubuta da kanka ko kuma rubuta ma aiki? Ni nake zama na rubuta. Masha Allah. A da a baya za ka ga duk wanda suka zauna a cikin gari a makarantar islamiyya ta yi tasiri sosai wurin cusa musu ra'ayi da soyayya ta manzan Allah. Yaya kake ganin yanzu da zamani ya canja, islamiyoyin an samu canji, wasu ma ba sa zuwa da sauransu. A da a baya zuwa islamiyya da daddare da yamma wani irin tasiri ya a cikin zukatanku da kai kanka misali da ka koma yabon manzan Allah? To gaskiyar magana dai daɗin nan shine a ala. A daɗin an fi yunkurin tusa mutane san shugaba ɗin sanda ake wannan lokacin makarantar daren. Yawwa kuma amma da yanzu da yake duba da zamani sai aka dinga watsi da waccan aka shigo da wata, amma waccan ita ce a ala. Masha Allah. Gaskiyar magana. A farko mutane da suke bin ka mabiya suna jin daɗin yadda kake wato majalisi da mandiri. Saboda a cikin tawagarka za a iya cewa akwai waɗanda Allah ya ba su basira ta iya kiɗa shi kansa mandiri. Za ga ana yawan ganin su suna shauki, wani lokacin suna buga a sa abin a nan yana wani juyawa, ana duka, ana abubuwa da sauransu. Kwatsam kuma sai aka ga kai ma ka biyo zamani, kana kokarin ajiye wannan mandiri ka dawo amfani da kiɗa na piano da wasu abubuwa makamantan haka. Menene ya faru a wannan lokacin? Yawa wato ba ajiye shi ne ba, sai sabani guda ɗaya da aka samu, su masu bugun ba kamar da ba. Yanzu kaga akwai aure, kasuwa, aiki, to saboda haka dole ba zai zama kullum muna tare da su kamar da ba. Tun daga aure kuma sun je kasuwa ko suna makaranta suna aiki, sai ya zama na idan gwanayen su ne masu wannan aikin, to idan ba su haɗu ba gwanayen baya daɗi. Ka gane? To ni kuma ba na jin daɗin ba da gwanayen ba, so da haka sai na raba biyu. Idan suna nan su zo su buga, in ba sa nan in sa wancan. To kaji hikima ta kenan. Wato kenan akwai alternative. Yawwa saboda amma su mutane sun ɗauka farko ko kamar naƙi mandirin ne ko na yi watsi, ba haka ba ne. Wannan uzurin ne ya jawo. Yanzu kaga mutum ya yi aure ko yana da aiki, ka ɗauke shi ku tafiya kwana 4-5, kaga ai ba zai yiwu ba. Gaskiya ne. To shi ne sai ne wa kaina maslaha, idan suna nan to su zo su buga. Tunda akwai a iya cewa wani majalisi wanda kusan kowa ya san da shi a cikin majalisan da kuke yi. Kaga su kuma suna cikin shauƙin wannan lokacin yanzu. Kaga kamar na maulidi kamar takuta, muna zagayen takuta duk da su muke yi. Muna yi da yamma a takuta a nan Gwammaja, shi ma da shi ake. Da sallah ana yi da maulidi. Yanzu kaga yau din nan ma za mu yi majalisin maulidi a Dogarai da yamma, kuma da mandirin za a yi. Masha Allah. Amma duk da haka dai ana yi yawanci idan kamar uzuri ya tashi ko ba sa nan, to sai in sa wannan, ko kuma zan yi nisa kamar zan yi kwana 4-5 a waje, to kaga ma na tafi da su ba, tunda na tafi na takure su wajen aiki da kasuwa, to sai in tafi da kiɗa na a waya. To kaji yadda. To akan iya samun kamar tunda akwai masoya da suke iya gayyata majalisi, kuma ta yiwu su ba san da wannan matsalar ba. Kaga wani zai iya cewa shi da mandiri yake so, ana yi, baya son a zo masa da piano ko kiɗa na zamani. Yaya kake wurin yi musu bayani? Duk dai bayanin ɗaya ne. Idan suna da lokaci masu mandira, nakan ce to za a samu. In kuma ba da lokacin ci masa ba za a samu ba. Saboda me, ni ba zai min yadda nake so ba, an ban ɗauki wa'annan ba. In ba su suka buga min ba, na gwammace in sa wannan kiɗa in yi. Kowane ɗan adam yana da burika da yawa da yake son cimma a rayuwa, kuma ka daɗe kana tafiyar da harkar yabo, ka samu abubuwa da dama, kuma ka ga mutane kala-kala. Kana da wani babban buri na musamman da kake so Allah ya cika ma kafin ka bar duniya, wanda kake tunanin za ka ajiye wani legacy da in an tuna da kai za a ce Allah ya ji kanwa ne saboda abubuwan alkhairi da kai? Haka ne, ni buri na kawai ɗaya ne, kawai na yaban manzon Allah, in ta taya in mutu, ban da wani buri bayan wannan. Kawai shi ne buri na, nake son Allah ya mun wannan, ya zama na in dai da motsi na da raina, to ina yaban manzon Allah. Masha Allah. To kawai ni shi ne kawai buri na a duniya. Allah ya tabbatar. Allah kuma ya sa a mutu ana yaban manzon Allah. Amin. Allah kuma ya sada mu da manzon Allah baki da. Amin. Masha Allah. Akwai wata tambaya da na'am za ta fi wa masu kallon mu
daɗi idan ka fayyace mana. Na'am. Akwai lokuta da yawa da aka rika hana ka gudanar da majalisi, ana cewa ana majalisi ana kisa, ana faɗan daba, ana wasu abubuwa wanda wasu suke ganin kamar ka fi mabiya ma waɗanda suke da alaka da shaye-shaye da sauransu. A zahiri kuma akwai masoyanka wanda kuma su ba a gari suke ba su ma taɓa ganin ka ba sa iya zuwa majalisanka. Yaya kake jin an gaya ma wannan kalmar kuma me yake jawo irin wannan abubuwan a baya? To ita ɗaukaka ce ita ɗaukaka wata banza aba ce. Idan aka ce maɗauki ne nagari zai biyo ka ba ta zai biyo ka. Wani zai biyo ka ne ga aibin ka ya faɗa, wani zai biyo ka ne ya kwaikwaye ka. To saboda haka wannan lokacin sai ya zama ana kan tsakiyar kamar faɗan dawa. Za ga unguwa da unguwa ko da ba majalisi za ga suna faɗa. To idan kuma Allah ya kai majalisi wajen sai abin ya ƙara tashi. Amma mafi akasari an fi yin faɗa a junction kamar ƙarshen unguwan nan da farkon unguwan nan. To za a zo nan a tsaya a yi to ba za a tashi lafiya. To kaga wannan abun to shi jawo wa abun wannan guje-gujen na wanda inda za a yi din sai an yi wannan gudun. To kaji su kuma hukuma suna yawan kira na ai akan ya ake yi. Akwai wani da muka zauna da shi ban san sunansa ba amma dai babba ne a Banfai. Sai ke ce mun da ne masa bayanin irin wannan sai ce ai sun san ni sama da shekara 20 da ina da libi da tana an hana ni majalisi. Yace suna biye da ni duk rikodin na suna yi har ya gaya mun wani abu da ya faru ma wanda abin ya ban mamaki. Ashe suna bi na din. Yace to da ina da laifi wallahi da tana an hana ni majalisi. Kawai dai manya ne da suke ta korafi a kaina to idan ba su kula ba za ka sun ɗaure min gindi. Kuma sannan tun da nake babu wani ma'aikaci da ya ce ya hana ni majalisi a Kano. Masha Allah. Ba a taɓa yi mun ba. Ni nake gaya mutane an hana ni saboda a zauna lafiya. Amma an samu lokacin da aka ce an hana kai kwata-kwata wai an mai da kai sai dai za ka yi majalisi ka tafi bici. Ƙarya ne. Lokacin da aka yi a bici a koma bici ana yi a gidan sarki Uba Kwaro da yamma. Sai aka yi wani faɗa wanda ya tada hankalin kowa. To sai yan uwana da iyaye suka ce a haƙura da wannan majalisin tun kafin hukuma ta magana. To an haƙura ba a yi masu bici kuma sai suka nema. Tunda sun ji na ce na daina yi sai suka nema sai na ji zan nan gaya musu. Amma wallahi babu wani ma'aikaci da ya taɓa ce min ya hana ni majalisi a Kano. Masha Allah. Wallahi babu. Ni ne kawai nake kare abin saboda ni ma abin ya min yawa da ka zo ce wallahi kwamishina ya hana. Ba zan ce DPO ba saboda ai DPO kila sirikinka ne ko kana da alaka zai je ce ai sai in ce kwamishina. To ka ganin kwamishina kuma tashi hankali ne ka kai sibiliya. Masha Allah. Kusan za a iya cewa yanzu Allah ya kawo sauki a cikin ma wannan korafin da ake samu. Alhamdulillah. Ka dawo kana yin majalisi lafiya kuma an gama kamar siffan mutanen da suke binka an samu canji kamar yanzu matasa ne yan dagwai-dagwai masu shauki sosai da gaske waɗanda suke jin waƙoƙin naka kamar suna ganin manzon Allah a wannan lokacin. Ya kake ji a duk lokacin da kake yi musamman kai da ka sha fama da irin wancan kalubalen yanzu kuma Allah ya kawo maka nasara ta wanke wancan tunanin na mutane? Ina jin daɗi, ina gode wa Allah sosai, ina jin farin ciki saboda kaga a wancan lokacin ba da zan yi da su. Duk inda miki inda ka san aljanu duk inda miki wallahi sai sun je. To amma yanzu ga an zo an yi kowannen shaye-shayen babu, kaga ai lokaci ne, kaga wancan sai a ɗauke shi kamar jaraba ce ta Allah. To kuma yanzu an cinye jarabawar kuma an shigo wani. Masha Allah. To kaji. To alhamdulillah, akasari yawanci duk masu yaban manzon Allah ana yawan ganin su suna kai ziyara a Madina wurin manzon Allah. Daga lokacin da ka fara yabo zuwa yanzu akalla ka samu damar zuwa ziyara wurin manzon Allah kamar sau nawa? Ina jin ya kai kamar sau 4. Masha Allah. Da kudinka ka biya ko kuma masoya ne suka yi maka kyauta domin nuna maka jin daɗin abin da kake? Gaskiya masoya ne duk suka yi min kyautar ta ɗin. Ina ga ya kai sau 4. Duk bani akai. Masha Allah. Duk bani. Yanzu da lokacin da ka je zuwa yanzu kamar an samu shekara na bambancin time. Kamar yaya? Daga zuwan ka last zuwa yanzu. Ina jin last zuwa ina ga bai fi shekara 2 ba ko 3. Masha Allah. Last zuwa na. Kana burin ka sake komawa? Madina fa. To Allah ya kira ka saboda manzo Allah. Allah ya sa sanadiyar wannan interview din a samu wani ya ji daɗi, a sosa masa kauna da soyayya da yake maka, ya ji cewa kawai Madina ta yi kira.
Allah ya sa duk wanda yake son wannan bawan Allah inda ya ci karo da wannan interview din kuma yana da damar da zai iya kai shi umara ko aikin hajji, Allah ya sa a sabanta maka. Amin. Allah na yi maka addu'a saboda Allah. To ni ma na Allah ya gode. sa ta tabbata. Ni ma na Ta gode. tabbata amma ni ka tuna da ni. In na gode Allah ya sa ku jarin maɗaya kuma da kai. To amin kuma. dan ya rasu. Amma dai ka tuna da ni. In ka je ka tuna ka kira In sunana. Allah ya tara za mu tafi ma. Masha Allah. Akwai mutane da yawa da ake kiransu da kalifofinka wanda muka rika ganin su a baya da yawa. Na'am. Za ka ga an ce khalifa wani dan dogare da sauransu. Akalla kana da kalifofi sun kai nawa wanda ka san su sun san ka, wanda ko yanzu ka je ka ga suna yabo za ka iya koma gefe ka tsaya ka ji daɗi saboda ka tabbatar da cewa ba za su yi wani abu wanda ya saba irin abubuwan da kake yi ba. Haka ne. Wato suna da yawa. Ban san adadin su wallahi. Kuma duk cikin sun nan babu wanda ya zo na cewa ni na naɗa ka kai halifa. Ban taɓa yawa. Idan ma mutum ya zance ni ba na naɗi. Amma an kana so ka je kai. Me yasa ba ka naɗin? Kun gudun fitina. In ka naɗa wancan ba ka naɗa wancan ba, shi wanda ka naɗa sai ya dinga jin ya fi kowa, sai ne mai taka kowa ma. To kowa ya zo ce ni ba na naɗi, amma in za ka yi ka je kai. Masha Allah. Kuma ko a ina ne ba iya Kano ba, kowane gari ne. Tun da dai kana yi kana sha'awa je ka kai. Amma wai a zo a ce an tara taro wai na ɗauki rawani a nan duk wasa ne a Kano. Tuni ba ka kai mun ba. Na gani. Masha Allah. Amma kakan ji daɗi idan ka ji wani ya kwaikwayi irin salonka da muryarka da komai, yana kwaikwaya sosai yana yi, kakan ɗan ji kasidun su wani lokacin? Nakan ɗan ji, amma jefi gaskiya. Kana musu gyara? Ba na musu gyara. To me yasa? To ai wato ban samu zaman da zan ji ba. Tunda yadda nake yi haka na ji suna yi. Ban shi shigo da wani abu ba. Kaga ina na ji an shigo da wani abu to zan iya yin gyara. To ban ji an shigo da wani abu ba. Akwai wani abu da kake yawan yi a duk lokacin da kake majalisi. Na farko akan ganka ka cire takalmi daga lokacin da zaka fara majalisi har ka gama. Sannan duk lokacin da zaka ɗau kamar ɗangon baiti kakan tafi da jininka da jikinka, a ga jikinka da komai yana motsi yana tafiya yana dawowa da sauransu. Shauƙi ne yake sa ka wannan ko kuma numfashinka ne yake tafiya da baitin da komai kake wannan abin? Sau kusan a duk waɗanda suke majalisi kai kaɗai kake da wannan salon har ka yi ka gama, za a ga ba rawa kake ba wani abu dai wanda za a iya cewa kamar salonka ne kai kaɗai. Har su kansa halifofin naka ba sa iya kwaikwayar wannan abin da kake. Ka fahimci me nake nufi? Na fahimta. Na'am. To ka san shi wannan abin na farko dai akwai lamani wanda bayan Allah suka yi ma. Na'am. Sannan kuma ka san yanzu idan ko a karatu za ka karatun Kur'ani irin na tajwidi, to in za ka ɗauka idan baka ja numfashinka da yawa ba za ka kai ba, kuma ba so ka tsaya. To ni ma mafi akasari wannan jan numfashi nake in zan ɗauka, saboda ba na son in raba magangan in raba in tsaya in numfashi a ciki, sai in ɗauki guda ɗaya numfashin, to ba zan sauke ba sai na kai. Yanzu misali kan na fita daga nan, wani baiti ne yanzu ya zo maka a kanka wanda kasa in dai za ka yi shi sai ka ja numfashin nan? Wato zuwa yake yi. Sau mafi akasari wata ran za a ga mutum za a yi shi da sauri ne, wani kuma za a yi asilo. Ka ga nabi na wata ran za mu fito yin to da sauri sai ka ga an sa mana sauri, wata ran kuma sai ga an sa mana slow. Masu kiɗan ne suke sa saurin ko kuma haka yake zuwa? Ai lamarin Allah ne, ai ba kai ne da kanka ba. Yadda Allah yake so haka abin ke tabbata. Ya gane. Abin da nake nufi, na wurin buga ita gangar ne yake sawa a ji sauri da shauki, ko kuma taron jama'a irin yadda suka karɓi majalisin a wannan lokacin yake sa shauƙin? Ai akwai lokacin da zamu ga ita kanta wannan, ni dai nakan ce to tsalle ne wannan ko menene, sai in ga kana yin sa da jini da tsoka da jiki. Hatta su kansu masu amshi ba sa iya yin wannan abin da kake, kai kaɗai kake iya yin sa, kuma suna bin baitin da kake a lokacin da kake rerawa. Babu abin da yake wuce su, duk abin da ka faɗa tare da bakinka da nasu ake faɗa. Amma me yasa kai kaɗai kake? Wata baiwa ce daga Allah ko kuma abin yake? Sai dai baiwar Allah makalla.
amma yanzu ni yanzu in kace in kwatanta ba zan iya yi ba amma in zo sun kuma sai ga nayi ko masha Allah to masu kallon mu abinda nake so ku lura da shi a cikin wannan tattaunawa dukkanin wannan kamar kasidoji da ya bamu guda 10 za a rera su a nan gurin live abinda nake so ku examine abinda na masa tambaya yanzu na tabbata in dai ya ji shi yana majalisin tabbas ya yi wannan abun kuma za ku gane za ku ji za ku san dalilin da ya sa na masa wannan tambayar to amma ba kar maka lawa zuwa yake na gaya ma zuwa yake ba kirkirar sa nake ba ai a cikin kasidojin akwai waɗanda in dai za ka yi su zan iya cewa kamar kana mantawa da ma me kake yi domin abu ne da kake yinsa da zuciya da kuma wanda kake kokarin kaiwa sako so ni na kamar shine dalilin da yasa kai ma baka san ma yake yana zuwa ba ko ya abin yake zuwa da sauransu amma na tabbata za ka yi shi a nan yanzu ba tare da ka sani ba ni kuma zan maka bidiyo zan ajiye ma bayan ka gama zan nuna ba a duk lokacin da kuke gudanar da majalisi akwai sanda za mu ga ana cikin yi in taro ya taro za a samu wani musamman lokacin da ake yi da abin da ya sa mutane suka fi damuwa da mandiri saboda kusan shi ke tsima mutane za ka ga akwai wanda a cikin masu mandirin ana cikin yi zai daga ya wata fanka ya wani bugu sai kawai kai ma aji ka canja baiti sai wani abu ya tafi to yaya abun yake ne kai ne kake musu inkiya ko kuma suna ganewa cewa wannan kasida ta kusan zuwa ƙarshe za a juya za a shiga wata tunda kusan za mu iya cewa kamar yau da gobe ta sa za su iya haddace kowace kasida ga yadda take to amma ba su san fa wacce za ka yi a gaba ba kana tsara musu ne in kun zo majalisi kamar za mu yi kasida 10 ko kuma ya kake na'am wato shi lamarin ba tsara musu nake ba kamar yadda gaba yau da gobe sun san idan na fara sun san alal misali a ce da na zo gangarar wakar sun sani ba kuma gaya musu zan ba ko da na zo baitin ƙarshe wanda canjawa zan yi sun sani ka gane to ya ake su juya shi kansa kiɗan mandirin ya koma wadda za ka yi a gaba ba za su juya ba sai na juya tukunna ka gane sai in na juya ai ba lallai idan alal misali kullum ina wannan waka da wannan waka sai wannan wakar to ba lallai bane yanzu in ne wannan din kuma in wannan sai in dauko wata in bar wannan ka gane dole sai na yi suke juyawa masha Allah to alhamdulillah akwai wani baiti da kake cewa da zaman da tashin annabi ko da ba zai rabin sakan ba yaya wannan baitin yake kuma me yasa kake yawan yin sa yawwa ya baban Zainaba ka yadda in zauna tare da ana abin da gani fi gare ka nazo da roƙona wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam kenan ka yadda in zauna tare da kai ko da ba zan dade ba ko da daga nesa ne can shi yana nan a zo ne ni ina kamar gaban gidan zo in tsaya ka yadda zan tare da kai ko da ba zan ko daga nesa ne in zauna da zaman da tashin nawa ina can din yana nan ko da ba zai rabin saka masha Allah akwai masoya manzon Allah wanda kullun suka ga irin ku mutane wanda suke hidima ba dare ba rana ko ta yabo ko ta sadaka ko ta wani abu makamancin haka wani abu yana ƙara musu shauƙi su ji cewa ya kamata su ma su ƙara ƙarfa maka gwiwa menene abin da aka taɓa ma kai ka san ba don kanka aka yi ma ba amma ne saboda arzikin manzon Allah ko za ka iya gaya mana to suna da yawa abubuwan wasu ma ban san adadinsu ba kuma har yanzu ba a daina ba kaga a lamarin nan an taɓa bani mota kyauta har yanzu ban san waye bani ba ko gida aka ce an bani mota kyauta masha Allah kaga an bani umara da yawa duk dalilin shugaba aka bani sallallahu alaihi masha wasallam Allah banda kuma alfarma wanda zan je sayan abu a gani a ce ba za a karɓi kuɗin ba zan hau abun hawa ko ba ne wani nawa ma zai hau a ce ba za a karɓa saboda ni masha Allah ka gane to irin abubuwan suna da yawa sai ma ta kai ta kawo zai wala ka gani na je sayan abu sai dai in tura saboda in na je ba a karɓa kuɗin za a yi min alfarma a ce ko in je ko da mutum nawa ne kuma to ni kuma haka wata ran nauyi sai zama da ba na zuwa da kaina sai in tura za in tura a siya barin kuma kamar ko yan mota ko adadin sau to wata ran mota ta dan tsaya na hau ba a karɓa kuɗin wata ran kuma haka yanzu za mu tafiya amma motar mu ta tsaya wani ya ɗauke mu baya karɓa kuɗin to da irin wannan suna nan da yawa masha Allah to menene kuma kalubalen da ka taba cin karo da shi wanda
yana cikin tarihinka na wanda kake ganin ba za ka iya mantawa da shi ba, ka ɗauke shi a matsayin jarrabawa daga Allah, kuma maybe da hakan bai faru ba da baka kai matakin da kake ba yanzu? To jarrabawar ita ce guda ɗaya na wannan guje-gujen da aka yi. Saboda wani abun ma ba faɗan ba ne, kawai za a tsorata mutane ne. To irin wannan suna da yawa, abin yana ci mana rai tun a daɗin. Wani abun ma ba gudun ba ne, wani kuma abin an riga an sare za a yi, kawai sai a yi mutum ɗaya sai ya rage wannan tara. To ga irin wannan shine yake taɓa ni a wancan lokacin da nake kan abin. To amma tun da aka daina, ya yi gaba na yi gaba. Masha Allah. To ya alaƙa take tsakaninka da kamar masu yaba manzon Allah waɗanda za a iya cewa a yanzu ana tafiya da su kuma sun zo da wani salo wanda za a iya cewa kusan ba irin naka ba? Kana da kyakkyawar alaƙa da su, ko kai ma kana shiga irin rikicin addini na a cewa na mazhaba kaza yake ko shehu kaza ko na gane. Alhamdulillah, ni tsakana da kowane mawaƙin annabi lafiya lau. Kowa muna zan da shi tsakani da Allah, kuma kowa ina ba shi girmansa. Amma wai batun a ce ina bangaren wani, a'a, idan yanzu kana bangaren ka ba ruwana da shi, amma ni zan girmama ka na a matsayin ka na mawaƙi dan uwana. Amma fa layin ka daban na da ba zan bana ka ba. Ni nawa nake yi, layina nake. Ba a jin ka dai faɗa ko wani abu ko suka. Na aiwa ruwana. Me yasa ka zaba yaban ka kai baka irin sukar nan da zaka ga wasu suna yi aita dan amfani da dama ta yabo, ana dan fita daga layi ana wasu abubuwa? Kaga wannan sai in ce ba su ɗauki abin da ba su girmama shugaba ba masu yin wannan. Tunda ai abin da aka san ka, an san ka dalilin annabi ne, to ka tsaya a haka. In kuma so ka zagi wancan, to ka so ka daga wannan kai wancan. Amma ka haɗa wannan ba a girmama shugaba ba. Ya ga nake gani. Akwai matasa ɗaliban ilimi wanda suke ƙoƙarin tasowa yanzu, kuma wasu na da sha'awa ta su shiga cikin wannan hidima ta yaba manzon Allah, maza da mata. A matsayinka na uba, jigo, jagora, wanda ka gajiya ka ga yau, wace irin shawara za ka ba su, kuma wani matakai kake ganin in sun kiyaye za su samu zaman lafiya da gwamnati da al'umma da suke sauraro, sannan kuma da shi kansa wato kiyaye haƙƙin Allah wurin gudanar da abin da ya shafi yabo da sauransu? To shi shawara ɗaya ce, kamar ka ga mu yadda shi wai koya mana ɗin nan, mu zamana cikin ladabi da biyayya da gaskiya a ko'ina muke. Kuma idan muka zo abin nan, mu san me muke, mu san wa muke wa, na ɗaya. Kuma mu girmama junanmu, ba ruwanmu da wancan ya ce kaza, wancan ya ce, a'a, mu fito mu kwatanta mi tsakaninmu da Allah. To wannan ina ga idan mutum ya bi wannan, sai kuma kamar yanayi na alkawari. Idan mutum ya kira ka majalisi za ka yi, kaga soyayya ce ta sa ya kira ka, kuma nawa ya tsallake ya zo kanka, to ya kamata ka saba masa wa. Ina ganin tun a farko sai ka yana mutum za ka samu ko ba za ka samu ba. Sabanin da ake samu, za ga wani a gayyace shi, amma sai ga kuma daga baya in wani ya zo sai ya tura na wannan ya ba wannan. To kaga wannan duk karaya ce, tunda shi wannan da ya kira ka masoyi ne, kuma nawa ya tsallake ya kira ka. Ina ganin shawarar da zan ba da yan uwana masu towa din shine sanin me kake yi kuma wa kake wa, na ɗaya kenan. Sannan saba alkawari har ga musulunci ba a kyauta ba. Ina ga dai wannan Allah yadda, inda an biyo wannan, Allah yadda za a. Sai kuma ka san shi lamari na Allah, lamari na shugaba, idan ba ka da uba a Allah, to lamarinka ba zai kyau ba. Ma'ana na ba zai kyau ba, wa'annan ƙananan abubuwan da ake ganin su ƙanana ne, to agun Allah manya ne. Kamar saba alƙawari, rashin ganin girman ɗan uwanka, rashin ganin girman na gaba da kai. To su wannan abubuwan ba a littafi suke ba. Idan kana da uba a Allah, an ka bi shi, haskensa sai buga ma, sai ka ga wannan abubuwan. Tunda shi ba a littafi yake bare a ce baka je ka karanta ba lai gan shi a littafi ba. Amma bin ka da uban gidanka, to sai haskensa sai ya buge ka, sai ka dinga gano abubuwan da ya dace da bai dace ba, kuma sai ga gan kuma akan daidai. To bin su ne. Masha Allah. Tofa, wannan fa wani karatu ne wanda ba a samun sa a makaranta, kuma
shi yasa ake cewa bin na gaba bin Allah. Su wannan Hausawa da suka yi zamani a tun farko kusan zan iya cewa sun gama warware komai ba. Gaskiya ne. Sun duba sun gaya rayuwa take, akwai wani karin magana da aka giggina kashi sai kaga duk wanda ka ɗauka wani abu ne da zai saita maka lissafin rayuwa ba tare da kai kuskure ba. Yanzu ka kama wannan kalma a dunkule da aka ce bin na gaba bin Allah. It means fa kawai in ka bi kai biyayya kawai Allah ka bi kuma za ka samu nasara. Wallahi kuma Allah zai kalle ka, zai dube ka kuma. Masha Allah. Wani abun ma zai taso ma baka san Allah ma maganin sa ba. To duk bin na gaba ne kuma ka bi su dan zatin Allah. Amma da kai wannan maganar akwai wani abu da yake yawan faruwa kuma yana faruwa a mabambantan gurare da yawa, a kasuwanni, a makaranta, a siyasa, a komai yana faruwa. Wato kama a ce cin amana, wani mutum da ka janyo shi makusanci kun fara mu'amala tare, za a iya cewa yaro da uban gida, ana cikin tafiya ya fara samun nasara kuma kai ma kana jin daɗin mu'amala da shi, kawai sai ya ga cewa shi fa dole yau sai ya zama kamar kai ko sai ya wuce ka taba cin karo da a cikin yaranka kamar wanda kuke tafiya yabo da shi rana ɗaya ya balle da sunan kawai shi ma ya zama ɗan dogare, wanda za a iya cewa shi ba halifa bane ba, kawai by force ya ji kawai sai ya zama shi ma mai yabo? Ban taba samu gaskiya. Masha Allah. Ban taba samu ba. Kaga shi irin wannan din wato duk dai yana wacce maganar ta bin na gaba din. Idan ka bi na gaba ko a zahiri zai ce ma yi kaza ka bar kaza. In dai ka ɗauke shi ɗin da mahimmanci to kaga wannan a zahiri kenan. So sannan a baɗini kuma akwai abin da yake ma wanda na gyaran rayuwa ne wanda kai baka sani ba. To kaji. Ya alaka take tsakaninka da yara wanda kai rayuwa da su tun daga da zuwa yanzu har yasa kake jin a ranka cewa yanzu sun yi aure sun kai wani mataki ya kamata ka nemo wata mafita da ba za ka rika matsa musu ba, musamman gurin gudanar da majalisi, duk da cewa abin yana cikin zuciyarsu. Na gane dai haka ne. Wato shi abin da ya sa din tun da dai kaga ai da ana tare a nan za a kwana a tashi duk a waje ɗaya muke a tafi to kuma lokaci sai ya zo shi ne wannan aure din da aiki. To kaga ba zan ce zan matsa musu ba saboda ai bai kamata in matsa musu. Idan suna da lokacin ku zo mu yi, in babu ku je ni zan yi. Shi ne amfanin wannan kiɗa. In suna da lokacin duk za mu tafi. Masha Allah. To masu kallon mu kamar yadda kuke gani muna tare da Alhaji Kabiru ɗan dogarai, wanda aka fi sani da ɗan dogarai mai yaban manzan Allah. Kuma a daidai wannan lokacin kamar yadda ya ba mu sunayen waƙoƙi guda 10 ko kuma in ce ƙasidu guda 10, za mu ba da dama inda zai shigo tare da wato makarrabansa wato abokanan aiki inda za su zo su gudanar mana da yaban manzan Allah na ƙasidojin da ya faɗa, wanda kuma insha Allah duk za mu saka muku su a cikin wannan tattaunawa. To alhamdulillah yanzu bari mu ɗauki kamar a cikin wannan ƙasidojin guda 10 da ka faɗa mana, bari mu ɗauki kowace sai kaɗan mana sharhi kaɗan a kanta, ya aka yi ka ƙirƙire ta, ya aka yi ka samu baitukan, kuma me wani saƙo kake ƙoƙarin isarwa a cikin wannan ƙasidar, sannan kuma sai mu baka dama sai ka rera mana ita ko da minti ɗaya ne saboda masu kallon mu su ji yadda ake kaɗa ta da kuma yadda ake haɗa ta da mandiri. Idan muka ɗauki ƙasida ta farko da ka bamu wadda kake mata laƙabi da Shehu Ibrahim, yaya aka yi ka yi ta kuma me kake ƙoƙarin isarwa? Ni dai kawai na yi ta ne amma kuma ni ba abin da ƙoƙarin isarwa tsakanina da shi ne. Wanda ne wa ƙasidar. Ba wani abu da na biyo tunanin wa isarwa ko a fahimci wani abu ko a gano na a'a. Tsakanina da shi ne kawai ne. Wata soyayya ce boyayya. Yawwa. Masha Allah. To yanzu idan na baka dama za ka iya rera mana ita tare da makarrabanka domin mu ji yadda take koda da minti 1 da rabi ne? Na za a iya yi. Farko da Allah zan fara a gaje ne ka bani basira, ka yarda baitukana in tsara ma in ya su gause zamani. Halikin sama Allah dubanni, sarikin sarauta rabbani, ka yarda na yabo launi ga kaulayi khalifan tijjani. Yabo ne zan yi ma shehina, Shehu Barhama sarran mahaikina,
roƙo nake ka haskaka kirjina albarkacin shehu tijjani. In gaida kai tukunna in gaishe su, shaka Ibrahima in yasu, halifan Abbal Abbasina sallama gausi zamani. Shehu barhama Allah ya saka ma, abinda kai ne zan kwatanta ma, dan babu dama in yi ma abinda kai masu da kaunaini. Ina malamai ga sarkinku, ina ɗalibai ga malamunku, shehu Allah ya ba mu irin taku albarkacin shehu tijjani. Sannan ka yarda jan Allah mai kira so manzan Allah, wali jikan waliyullah in ya su gausi zama. Wow, masha Allah. Wato wannan kasida ta yi daɗi sosai, kuma Allah Ubangiji ya ƙara nasara da baiwa. Bari mu shiga kasida ta biyu wadda kake kira da uwar sharifai. Yaya aka yi ka ƙirƙiri uwar sharifai? To aka da magallawo abu ne na Allah. Ba ini ba zama nake wance sai na kirkiro na yi ba, a'a zuwa yake Allah ne yake sama. Ka gane kamar Allah ne ya kimsa abin, to kuma sai ka ji kayi. Kuma ni akan kai na ban akan duwakun bani da wani nufin wani ide wani sako ko wani in isar, ni duk ba shi ne, ba da shi nake ba, ko ina yi ne. To muna so ita ma kamar yadda aka rera mana kasida ta farko, ita ma wannan a buga mana kasida ta biyu tare da mandiri, ita ma mu je da salanta yake. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa sharifai na gaye da Faduma yar manzan Allah. Wa sharifai na gaye da Faduma yar manzan Allah ne ya yoki ya dau wani sirri ya baki, babu mai irinsa na naki kadai ne naki. Matsayinki daban ne wallahi babu wanda ya kai ki, ni na yi tawassuli da ke mai Hassan da Usaini da an ganki an ga manzan Allah. Wa sharifai na gaye da Faduma yar manzan Allah. Ummul Hassan da Usaini ya zauja ta Ali, nana akwai ta da ilimi da sanin Allah ga hankali, ga kyan shirya sannan maganar ta a hankali, ba ta daga murya ba ta wasa da ibada, ga ta da aikin Allah. Wa sharifai na gaye da Faduma yar manzan Allah. Ga kyau da kunya da kamshi sai da bunta, ya zarta duk matan duniya kyanta. In uwar sharifai sannike ci sarauniyar mata, na gaida kina na Faduma ya ga shugaban duka bayin Allah. Wa sharifai na gaye da Faduma yar manzan Allah. Ya malahura ya ɗahira ma'asumiya, ya azima ya karima ya fauziya, ya rahama ya Faduma ya alawiya, ni na ƙara gaida ki sadiqa masu duka mai matsayi a fadar Allah. Wa sharifai na gaye da Faduma yar manzan Allah. Masha Allah. Kai, ni kowace in aka rera sai in ji tana ƙoƙarin finta ta farkon ma. So yanzu bari mu shiga kasida ta uku wadda kake kira da mai Umar da Usman. Ya aka ita ma ka kirkire ta? Allah ba wata kirkira ko abu ne yake zuwa. Abin duk abin faɗe ne. Masha Allah. Abu ne ko yake zuwa ma kai. Masha Allah. So masu kallon mu kamar da kuke gani yanzu za mu ƙara jin wannan kasida ta mai Umar da Usman. Bismillah karamakallah. Mai Umar da Usman, mai Aliyu da Abubakar. Mai Umar da Usman, mai Aliyu da Abubakar. Salamu alaikum masu amsa yaban nan, ɗan dogarai ki gaida ku sannan. Wata tambaya ce zan yi cikin waƙar nan, wai mai Umar da Aliyu da Usman da Abubakar. Mai Umar da Usman, mai Aliyu da Abubakar. Wanda annabawa suke sansa, suke binsa don neman albarkarsa, su suka fifita shi don mukaminsa, to shi ne mai Umar
Aliyu da Usman da Abubakar. Mai Umar da Usman mai Ali da Abubakar. To shine Muhammadu Rasulallah, wato shugabanmu manzan Allah, Abdu uban Abdu dan Abdullah. To shine mai Umar da Aliyu da Usman da Abubakar. Mai Umar da Usman mai Ali da Abubakar. Zababban ma'aiki baharul ilimi, mai garin Madina Rasul Bahashimi, ni na sallama musu da fama asumi, takawar ka lafiya mai aboki Abubakar. Mai Umar da Usman mai Ali da Abubakar. Ga mai mukamai iri-iri tsaftatacce, annabu mai matsayai daban-daban yantacce, ga kafiyai kuma ga kanagarantacce, zauna daidai na saidi Umar da Abubakar. Mai Umar da Usman mai Ali da Abubakar. To alhamdulillah ita ma fa wannan babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara nasara da baiwa. Yanzu za mu shiga ta hudu wadda ake kira da rabbi Ƙara yadda ka. ka ƙara yadda ka. Masha Allah. Rabu ƙara yardar ka gashe guna Hausawa, mai tamburan zikirai da salatin ma'aikina. Rabi ƙara yarda da kagace wuna Hausa mai tambaran da salatan ma'aikina. Ni shi ne shehu harazimi masoyina, mai bankin salatai iri-iri masoyina, mai zikirai kala-kala a bana maulana, mai tsabar tsoron ka zuljala almafarina. Rabi ƙara yarda da kagace wuna Hausa mai tambaran da salatan ma'aikina. Allah ya kiyaye ka zaki baban Anwaru, didi bai maka kyauri, shehu sagibul asraru, shugaban zakiran duniya, shehu sirru. Allah ya kashe ni da ƙaunar ka dan ma'aikina. Rabi ƙara yarda da kagace wuna Hausa mai tambaran da salatan ma'aikina. Salama alaika a mai tambarin zikirai, shehu ga babanka Kabiru dan dogarai, ka yi mani lamuni ka buɗa mani sirrai, na yaban shugaban duniya ma'aikina. Rabi ƙara yarda da kagace wuna Hausa mai tambaran da salatan ma'aikina. A dalilinka an kulla abutawa na dawani, a dalilinka imani ya ratsa mutane, a dalilinka wancan ya san ko shi wane ne, sannan ka da aiki baban Nasiru masoyina. Rabi ƙara yarda da kagace wuna Hausa mai tambaran da salatan ma'aikina. To alhamdulillah ina ga kamar da yadda ka ba mu su a jere za mu ɗauki daki-daki. Yanzu za mu shiga ƙasida ta hudu wadda kake kira ummul ma'aiki, kuma ita kanta wannan na ga duk sanda za ka yi ta kamar kana yin wani salo haka na daban haka sosai, kamar kana ɗan karrama wannan ƙasida sosai. To abin da ya zuwa yake kuma kaga ita kasidar ai dole a karrama ta, Na'am. saboda kaji an cika ce ai ummu, Na'am. kaji ana nufin haka dai a zahiri umman shugaba ake waƙewa, kaga dole dai wani abu ya canja. Gaskiya ne. Tunda manya za ka yi magana dole ka nutsu. Gaskiya ne. Masha Allah. To masu kallon mu za mu saurari a ƙasida ta ummul ma'aiki. Ummul ma'aiki uwa ga mataye, sarran buwaye, gaishe ki nake Amina. Ummul ma'aiki uwa ga mataye, sarran buwaye, gaishe ki nake Amina. Sai da Amina ita dai ba
Fatima mama ni'imciya ce, ya Allah. ita ta haifi manzo wanda ya bi ta ya yi dace. Ya Ya Saida Allah. Amina, tsaron Allah Ubangiji na. Amal maike waga matai salam boy kai shake nake amina. A dukka mata babu wacce ta ɗara ta, Ya Allah. bantacciya ce ita, Allah ya tsarkake ta. Ya Allah. Shi ne ya zaɓe ta ya yi ajiya a cikin cikinta. Ya Ya Allah. Saida Amina, tsaron Allah Ubangiji na. Amal maike waga matai salam boy kai shake nake amina. Ina ma dai a ce mun zo a zamaninki, Ya da Allah. kullum muna gunki muna zubo baituka gare ki. Ya Da mun Allah. san mun rabauta tun daga mu gabanki muna yabanki. Ya Allah. Mun goda Allah Ubangiji na. Amal maike waga matai salam boy kai shake nake amina. Ga Rasuli ya zo, kowa ya zo a yi mai maraba. Ya Dan shi ya Allah. kamata a yi ma, ba wai wata halitta ba. Ya To Allah. murna miki ya shugaban yaro da babba. Ya Barka da Allah. sauka, sarkin masoyan Ubangiji na. Amal maike waga matai salam boy kai shake nake amina. To alhamdulillah, masha Allah, muna da ƙara godiya kuma za mu shiga ƙasida ta shida wadda ka yi mata laƙabi da ya mai ɗaukaka daga Allah annabi Muhammadu. Ni ma na iya yi. Kai nake yi wa baituka na ko? Masha Allah. To Malam Kabir ɗin dogare za mu so mu ji ita kanta wannan ƙasida ta ya mai ɗaukaka daga Allah. Ya mai ɗaukaka daga Allah annabi Muhammadu. Kai nake Allah. yi mata murna na Rasulallahi da tambaran girma. Ya mai ɗaukaka daga Allah sai da Muhammadu. Allah Kai nake ma bai jaka na Rasulallahi da tambaran girma. ka sa mana so da ƙauna Ubangiji roƙo muke. Ka Allah. sa mu dinga ganin girman aikin nan da muke. Ka Allah. sa mana ladabi da biyayya a ko'ina muke. Ka dinga Allah. girmama annabi ɗan gidan girma mai ɗaukakar girma. Ya mai ɗaukaka daga Allah sai da Muhammadu. Allah Kai nake ma bai jaka na Rasulallahi da tambaran girma. wai wa ya kai kamar ka a duniya. Halittu Allah. kabba a san ka babari a samu kamar ka a duniya. Allah. Kai kidan kwaya ɗaya ma'aiki ya fitilar duniya. Allah. Gara zama na Abubakar ya Rasulallah ya annabin girma. Ya mai ɗaukaka daga Allah sai da Muhammadu. Allah Kai nake ma bai jaka na Rasulallahi da tambaran girma. shugaban makusanta da masallata sannan annabi. Allah. Ga bako kayi bai da komai sai kai annabi. Allah. Ni ban san komai kai kawai nake so annabi. Allah. Ya annabi Muhammadu, ya mai raba kyautukan girma. Ya mai ɗaukaka daga Allah sai da Muhammadu.
Allah. kai nake ma bai daga na rasulallah da tambaran girma. To alhamdulillah kun san ni da ina son wannan. Shi yasa kuka ji na fara rerawa. Yanzu za mu shiga kasida ta 7 wadda kaiwa lakabi da ya sayyadi ya habibi baban akaram. Kuma ita ma na observing a cikinta kana dan yin wannan abin da na faɗa na jan numfashi da dawowa. So muna fata a cikin wannan yanzu mu gano wannan tambayar da muka yi maka. Bismillah. Ya sayyidi ya habibi baban akaram. Ya sayyidi Shehu ya habibi baban akaram. Shehu na Allah, shehu na annabu, shehu na Faduma. Baban akaram. Shehu na shehu Tijjani, shehu na Shagbar Hama. Baban akaram. Shehu na sayyidi ibada gire gibrima. Baban Mai akaram. tuhamu da kawu, mai nasiru, mai anwaru, shehu mai akaram. Ya sayyidi Shehu ya habibi baban kai ne fitilata a ko'ina nake baban Nasiru. baban Kai akaram. ne a gabana nake gani baban Anwaru. Baban Kai akaram. ne tafiyata da zamana mai asraru. Baban Kai wallahi akaram. na gama arziki tunda na ganna a tutar baban akaram. Ya sayyidi Shehu ya habibi baban kai ne inuwar mu yan zawiya. baban Kai akaram. ki dafa mana, kai ki riƙa mana mai iya gaskiya. Baban Shehu akaram. je ka mu bi ka, mu kwa mun kira ma lafiya. Baban Muna dan akaram. bawan Allah, shehu je kan bawan Allah, masoyan manzan Allah. Ga mai manzan Allah, ga dan fadar manzan Allah. Shehu je ka abun ka zaki baban akaram. Ya sayyidi Shehu ya habibi baban kai kadai ne zan faɗa, ni na sharo mu na muri. baban akaram. Ambatanka kawai zan yi na tattaki na tsiri. Baban Kuna akaram. zo ka daɗan mai ya shehu na ɗan bari. Baban Mai akaram. gidan yan zawiya, Baban majinginar yan zawiya, Baban mataimakin yan zawiya, Baban ya akaram. inuwar yan zawiya, Baban shehu akaram. gidan yan zawiya, Baban ga akaram. dafadin yan zawiya, Baban ga akaram. jalabin yan zawiya, Baban ga akaram. taragin yan zawiya, Baban ga akaram. madadin yan zawiya. Baban akaram. Yan zawiya, Baban ka akaram. gama lafiya baban akaram. Ya sayyidi Shehu ya habibi baban akaram. Alhamdulillah. So kaga yanzu muna son a rera mana kasida ta 8 wadda kaiwa lakabi da ya sayyidul hududu ya manzan Allah. ya sayyidil wujudi ya manzan Ya Allah. sayyidul wujudi ya manzan Allah. Ya mai taron mukamai, Ya manzan Allah. ya mai iko da komai, Ya manzan Allah. ya mai daɗin kalamai, mai sunan Allah. Ya sayyidul wujudi ya manzan Allah. Ya banzan Ya mara, manzan Allah. ya imamul anbiya, Ya manzan Allah. ya sirrul auliya, ya zababban Allah. Ya sayyidul wujudi ya manzan Dan Allah. gidan daɗi kafi daɗi, daɗi ya Abdullah. Ya sayyidul wujudi ya manzan Dan Allah. gidan girma kafi girma, girma Abdullah. Ya sayyidul wujudi ya manzan Dan Allah. gidan ƙarfi kafi ƙarfi, ƙarfi Abdullah. Ya sayyidul wujudi ya manzan Allah. Dan gidan haske kafi haske, haske Abdullah. Ya sayyidul wujudi ya manzan Allah. Dan gidan komai kafi komai, komai Abdullah. Ya sayyidul wujudi ya manzan Allah. Dan gidan ƙarfi kafi ƙarfi, ƙarfi Abdullah. Ya sayyidul wujudi ya manzan Allah. To alhamdulillah kusan zan iya cewa yanzu kasida ta 9 za a yi mana wadda kai mata lakabi da salli ala sayyidul arabi. Ita ma kuma na san akwai wani abu da ka baitinta ya zo da salo kala-kala wanda suke da bambanci da waccan. So muna fata ita ma za a yi mana ita tare da amfani da mandiri. Salla ala sayyidul arabi, ya mai kashewa da rayawa, ya mai girma kai na fara sawuwa, kai ke da iko akan kowa,
wake zama sarkin madinawa nake neman taimako da yarjewa Allah isalatin ka gwargwadon girmanka da gwargwadon girman al'arshinka ya cike al'arshi da kursiyinka ninka shi ga shugaban bayanka ubangidan isassu da tsarkaka shine shugaba jagaba da yayi gaba da kaya ba kake ya ba ka sa gaba tun ba gaba yake a gaba abin yaba mai zainaba annabu baban zainaba wanda ka so tun ba kai su mika ilu ba ubangidan waliyai da su bayi sai kai mai mazaje da matayi sarki tun a shekarar giwaye ya mai tsarkin kafafuwa boyayye sunanka shi ne sarkin sunaye ya abin yabo da yabawa almutaru kai nake godewa kai na rika annabi nake gaidawa. Masha Allah. So kusan zan iya cewa mun zo a kasida ta ƙarshe wadda kai wa laƙabi da lafiya ubangidan kyawawa. Wato wannan kada tun daga title din zaka gane cewa magana ake ta ƙarshe tunda mun sani babu wata halitta da ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karamci, kyau, kyauta da duk wani abu a dai doron duniya da lahira baki da. Muna tawassali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda muka gayyato ka nan Allah ubangiji ya hada mu aljanna kuma yadda ka amsa gayyatar mu da kai da wato yan uwa abokan aiki muna godiya sosai. Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya kara maka nasara daukaka, Allah ubangiji ya sa ka mutu kana ambatan kyawawan sunaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma muna tawassali da sunayensa tsarkaka. Allah ubangiji ya sa annabi ya cece ka kuma ka ji lahira sibil alim kuma Allah ya sa bayan ka ta kyau alfarma annabi Muhammad Rasulullah. Wannan addu'a ce da nema nima saboda soyayya da nake ba. Lafiya ubangidan kyawawa ya almuta'ali alwali alwakil ya zul jalali ya muzillu ya jalil ya al'awwal isalati maqil gababan jibril uban mika'il na saman azara'il na can gaban azarafil annabi isma'il. Lafiya uban gidan kyawawa taimaka min rabba ka ban lutufi babba in yabi sarki babba a duniya babba a lahira babba a zahiri babba a baɗini babba a gida babba a tsakar gida babba a ɗaki babba a uwar ɗaki babba mai komai babba mai na ɗaya babba mai na biyu babba mai na uku babba mai na hudu babba shi ne babba shi kadai ne babba shi kadai yake babba tun wane da wane da wane da uwa da uwa da uwa da uwa da su ba su wuce ɗauka ba. Lafiya uban gidan kyawawa kuma gaida manzan Allah na Khadijatu kayan Allah na Aishatu mai Allah na Hafsatu bawan Allah na Ramlatu suturar Allah na Zuwairatu zancen Allah kaga na Hindatu kwalliyar Allah na Abubakar adan Allah na Umaru rigar Allah na Usmanu hannun Allah ya na Ali ku ne Allah. Lafiya uban gidan kyawawa. To masu kallon mu kamar yadda kuke gani alhamdulillah mun samu kyawawan kasidu guda 10 kamar yadda Malam Kabir dan Dogarai ya faɗa mana cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda wato masoyansa suka fiye ji a duk lokacin da ya je majalisi yana yawan rerawa. Kuma alhamdulillah duk abin da muka tattauna abubuwan da ya faɗa kusan za ku ga Allah ya bashi iko ya nuna a wannan guri kuma ya samu damar yin su kansu wannan kasidoji kaɗan daga cikin baitukan da ya yi mana alkawari cewa zai mana. Muna godiya sosai da ka amsa mana wannan gayyata ta musamman. Sannan na biyu akwai daga farko
mun gwada cewa ka karɓi mandiri magani cewa ko za ka iya bugawa. To sai muka ga ka iya bugawa kuma kana buga, sai suka gane ma wace waka ko kuma wace kasida ya kamata su yi. A farko yaya aka yi ka koyi mandiri? Tunda a lokacin da muke tattaunawa a zaune ba mu magana akan ka iya mandiri ba, muna ta magana ne kawai akan kirkira ta kasida. Haka ne, wato wannan kungiyar da na shiga da masu da mandiri suke yi. To anan na koyi mandiri. Saboda haka anan idan ana nima ana buga mandiri anan. Sannan kuma idan na zo yin kasida sabuwa ba sai na musu magana ba. Ni na san bugun kuma na san waka za ta hau ga da bugun da za ta hau. To ba sai na ce mu zan yi sabuwar waka ba. Kawai zan yi a haka ne. Tunda na san bugun na iya bugun. Masha Allah. Mun ga mandiri kamar kala 3 a hannunsu. Akwai wanda za mu ga gashi nan kato sosai, akwai dan tsakiya ga wani sai shi kuma ba shi da baki ba shi da komai. Suna da wani suna ne wanda kuke kiransu da shi, sannan kuma menene amfanin haɗa wannan guda 3? Akwai wani sauti da suke fitarwa daban-daban? To akwai sautin da suke bayarwa daban-daban. Kaga shi kamar wancan babban to ana ce masa dima. Shine zaka je na yin kamar dum haka. Shi kuma na tsakiyar dan karamin. To shine kamar shi ce control din mai waka. Mai tsirkiya kenan. Cashiya ake ce mata. Shi kuma na gefe to shi ana ce masa dama shi sunansa dan gefe. To kaji. Amma majalan da muke buga ba iya wannan bane. Sun kai guda 5. Kowanne kuma da sunansa. A ciki wanne ka fi kwarewa, cashiya ko dan tsakiya mai zigi ne ko menene daga ciki, wanne ka fi iya bugawa? Din na iya gaskiya, sannan na wannan kungiyar duk ukun din na iya su, tunda ya ba sa wuce 3. Dama 3 ne, bi iri ɗaya ɗaya ne kuma daban, shine dan tsakiya. Masha Allah. To alhamdulillah. To masu kallon mu, ku biyo mu inda za mu koma mu ƙara zama domin mu yi wa malam albishir na abin da masoyinsa ya bayar a bashi a cikin wannan shirin. Wannan bawan Allah, kafin mu tafi zan yi amfani da wannan dama na maka addu'a yadda kai kokarin farantawa wannan bawan Allah saboda arzikin manzon Allah, kai ma Allah ya faranta maka. Kuma waɗanda suke kallon wannan shirin, mu gaskiya ba bara muke ba, kuma ba ma son mu ga mutane na kiran mu suna neman abu kamar a ce bara. Yanzu kamar malam wallahi bai sani ba, bai san ma waye wannan mutumin ba saboda ya ce kan na faɗi sunansa, amma ya yi amfani da wannan shiri namu da yake kalla, ya ji cewa da Allah yana roƙon alfarma cewa mu gayyato malam mu tattauna da shi domin a masoyansa irin shi na faɗin duniya su ji yadda malam yake rayuwa da kuma yadda yake cikin farin ciki da kuma kulawa ta Ubangiji. Sannan kuma ina farin cikin sanar da dukkanin masu kallon mu a kowane lokaci za ku iya tuntuɓar mu domin mu tattauna da ku wurin kawo wani abu da zai ci gaba da bamu nasara ga al'ummar musulmi baki daya a kowane bangare, a kowane fanni. Amma da Allah, duk wanda suke turo abubuwa na roƙo, ina cikin damuwa, mutum ya turo maka hoton kafa ta kumbura, mutum ya turo ma ciki da wasu abubuwa makamantan haka, ina ganin wannan ɗabi'a ce da ya kamata a daina. Ka miƙa lamarinka ga Allah, wallahi kana zaune Allah zai taimake ka. Yau da a ce malam ya sauka daga layin abin da yake yi, da duk wannan masoyan nasa ba za su rika san ka ba. To amma da ka miƙa lamarinka ga annabin dai annabi ka sa a gaba, wallahi kamar yadda ka faɗa har ka mutu za ka ci gaba da cin alhamdulillah. To ku biyo mu a inda za mu koma mu zauna yanzu domin mu miƙa wa malam kyautarsa, sai kuma mu sallama, sai Allah ya ƙara haɗa mu da malam a karo na biyu. To alhamdulillah masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku a kusan zan iya cewa interview mu ta zo ƙarshe. Abin da ya rage mana shine kamar yadda muka faɗa muku, akwai wani bawan Allah wanda masoyin Alhaji Kabir dan Dogarai ne, kuma ya zaɓe kyautata maka ta wannan fannin ba don kuma saboda ya nuna wa duniya irin soyayyar da yake ma, duk da cewa ba za mu faɗi sunansa ba, baya so a san wane ne, amma yana da alaƙa da kai, kuma kuna magana kuna kuma gaisawa. To ranka da kamar yadda ka ba da wakilci, in Allah ya daga wakilcin ka zai cika. Suleiman, ka kawo min sakon alajin Allah. Wannan bawan Allah ya ba da kyautar naira 500,000 a baka. Kamar yadda ka sani, duk masu kallon shirin nan sun san sai mun nuna cek shaidar an bamu mun bayar. To sannan kuma ba a harkar transfer a nan. Yadda aka ba da wakilci haka
muke tabbatarwa da sako ya zo. So ga kuɗi naira 500,000. To alhamdulillah. Wannan saboda manzon Allah aka baka Sallallahu su. alaihi wasallam. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Allah saka da alheri. Masha Allah. Alhamdulillah, Allah saka da alheri. To ban san ko kana da wani abu da kake son faɗa wannan masoyin naka ba da ya maka wannan abu. Ka ji daɗi? Ƙwarai sai dai in ce Allah ya saka mata da alheri. Masha Allah. Allah kuma ya ƙara masa buɗi. Na'am. Din ne ji kuma Allah ya kiyaye shi. Allah ya ninka arzikinsa albarkacin shugaba. Amin dan ya Ina kuma godiya sosai. Kuma kun yi waya kai mun godiya. Masha Dai Allah. baya so a sani. Masha Allah. Mun godiya ta musamman. Masha Allah Allah. ya saka da alheri. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. To masu kallon mu kamar yadda kuke gani kusan zan iya cewa wannan shine daman karshen abin da ya rage. Kana da wani sako ga masoyanka waɗanda suke kallon ka a faɗin duniya? Alhamdulillah ina gaishe su ina kuma godiya irin soyayya da ake nuna min. To ina godiya sosai sosai. Allah ya saka wa kowa da alheri. Na'am. Albarkacin shugaba. Allah ya sallam. Masha Allah. To masu kallon mu idan wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka a shirin rayuwa ta shiri ne da muke gayyato mutane daga bangarori da dama kama daga kan abin da ya shafi auratayya, abin da ya shafi shura ta kasuwanci, abin da ya shafi matsala ta rayuwa da kuma abin da ya shafi jajircewa idan mutum yana da wata bajinta ta rayuwa da ya kamata mutane su san irin abubuwan da yake yi. Sannan kuma wannan shiri muna sa shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept ko kuma a social media platform ɗinmu kama daga kan Facebook, Instagram, TikTok. Sannan kuma duk ranar Lahadi ana sawa Algaita TV da misalin karfe 10 na dare. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah. Ina son kai sallama da masu kallon mu. Alhamdulillah to Allah saka da alheri. Ina ta godiya Allah saka da alheri. Alhamdulillah. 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 Sunana Alhaji Ali Nuhu Sagama, shugaban kamfanin Sagama Homes Limited Abuja. Ina so in yi amfani da wannan dama don ba ku tabbacin irin gidajen da muke ginawa don farin cikin ku da na iyalin. Muna kera gidaje na zamani masu kyau da inganci a farashi mai sauƙi daidai da ajihunku. Bugu da ƙari muna maraba da masu saya da sayarwa. Ofis ɗinmu na nan gidan man Corn Oil da ke Kado Estate Abuja. Za ku iya tuntuɓar mu a namba mai kamar haka 080-360-80163 ko kuma 070-555-8942 ko kuma 091-3600-6671.